kuna da ko kuma kusa waɗanda suke da yara waɗanda ba su fara zama ko tafiya ko magana akan lokaci ba, ko kuma sun fara suka daina kwatsam, mutane kuma suna ta cewa ai bugun aljanu ne ko jifa ne ko kuma 'yan ruwa ne? Waɗannan yara babu mamaki suna da wani ciwo da ake cewa cerebral palsy ko kuma CP a gajarce. CP wani ciwo ne da yake samun yara saboda bugun kwakwalwa ko rauni da suka samu a cikin mahaifiyarsu ko kuma lokacin da ake haihuwarsu ko kuma bayan haihuwarsu zuwa shekara 2 ko 5 na rayuwarsu. Yara masu CP za ku ga suna da matsala wajen yadda suke sarrafa jikinsu. Wannan kuma zai iya taɓa yadda suke magana ko rashinta, zai iya taɓa ganinsu, zai iya taɓa jinsu, zai iya taɓa taunarsu da haɗiyarsu. In aka samu matsala ma zai iya taɓa yanayin numfashinsu, wanda wani lokacin har sai sun buƙaci agaji na gaggawa akan haka. Abubuwan da za su iya janyowa a haifi yaro da CP ko kuma ya kamu da CP sun haɗa da haihuwar bakwaini ko ƙasa da haka, haihuwar yaro ɗan mitsitsi wanda nauyin shi bai kai kilo 2.5 ba, daɗewar uwa tana naƙuda kafin ta haihu, rashin lafiyar uwa yayin da take da ciki ko kuma ma faɗuwar uwa, ciwuwwuka da su iya kama yaro kamar su sankarau da su iya taɓa kwakwalwa, faduwar yaro ya bugu da kanshi wanda zai iya jawo mishi raunin kwakwalwa. Akwai rabe-rabe na CP da yawa wanda ba za mu iya dunkule su a cikin lokaci kankani ba. Za ku ga yanda ɗaya yake bayyana ya bambanta da yanda wani yake bayyana. Bugun kwakwalwa na CP rauni ne da baya warkewa, amma babban albishir shine raunin baya ci gaba, kuma idan an gane da wuri likitoci suna tura a fara physiotherapy da dukkan abin da yaro yake bukata da wuri, wanda hakan zai inganta rayuwar yaron kuma ya rage nauyi akan masu kula da shi. Abu ɗaya da zan janyo hankalin mu akai shine CP na taɓa kwakwalwa, amma suna iya jin ciwo, ransu na iya ɓaci, kuma suna iya farin ciki kamar ni da ku. Don haka mu daina hantarar masu CP da su da iyayensu. Ba su suka yi kansu ba, jarabta ce ta Ubangiji wanda bata wuce kan kowa ba. Suna da haƙoƙi kamar yadda muke da su ko ma fiye da haka. Sai mun haɗu a daƙiƙa ta gaba.